ranan da kuka ji malam Bashiru nayi shuru ranan na ta lahira kenan. Amma in dai ina da rai ko na tsufa an ɗauko ni na yi maganan Allah, ko na tsufa tukutuku na bari diyana su ɗauko ni, kamar yadda muka je Tamale a fa ajura ya tsufa fiye da shekara 80 ko 100 da wani abu, an ɗauko shi haka ana rike da shi an ka ajiye shi yayi wa'azi. In muna da rai mu ma sai mun yi haka in Allah ya yarda. Ba mu barin karanta ma mutane Qur'ani cikin nima, da kuɗinka da sarautanka da rawaninka da gashin bakinka mu bai dame mu ba. Allah ya sa ka fi mu karatu so 1000, mu ba mu damu da karatunka ba. Namu alif ba'u ta'u cha'un nan da shi za mu gaya maka abin da Allah ya ce. Allah ka rufa mana asiri. Abin da Allah ya ce shine ba ni nake magana ba, Allah ya ce. Ku dubi sura na aya nan da kyau. Afa nadribu ankum adh-dhikra safahan. In ji Allah ce yalla za mu kau da kai, za mu kau da kai kan abin da ya sauko na mu yi shuru, mu kama baki, mu nada Kur'anin mu ajiye daki, kowa ya kama ofis ya zauna ba batun Kur'ani ba. Al'umman annabi na halaka, kowa ya kama biro ofis ya zauna, shi ofisin sai dame shi ba batun a karanta Kur'ani ayi bayani ba. Ni ban gane irin abin da ake ciki ba. Kai ka kama ofis kana batun ofisinka, she wani kuma ya kama Qur'ani yana karantawa, kyale shi ya karanta, kai ma ka saura ofis kai ta zama mana, zauna har a sa maka mai zama ka ta zama wurin. Jama'a mu ji tsoron Allah, mu duka mun je gaban Allah sai Allah ya tambaye mu. Kowane malami ka je gaban Allah, Allah ya tambaye ka. Kullum ina magana a cikin gidan nan ba da shakka ba, muna magana kowa ya sani, ma dama alqur'ani muke karantawa ba mu shakkan faɗin abin da Allah ya ce mu faɗi. Allah da kansa bai ji kunya ya gaya maka gaskiya ba, ta haka kullum mu mun gaya maka gaskiya. Don kana gidan wani mai kuɗi yana baka wani 1 miliyon, wani shinkafa rabin kwataku, nan wani sikiri rabin aloka, she baka ka gaya mai abin da Allah ce ka gaya mai. Nawa ya baka, shi mai kuɗin nawa ya ci? Ka samu mai kuɗi yana maka ƙarya bai baka komi, kai kuma malami she ka manne mai. Ana nan to yanda an ka ce shi abin nan shi al'amarin yanda yake kamar yanda Allah ya ce. Kamar me Allah ya ce, gaya muna me ya ce, kamar yadda ya ce me ya ce. Kamar yadda nake muku bayani, wani malami ne yake gidan wani alhaji mai zina, aikinsa kenan. Malamin na wa'azi, mai kudin kuma na zaune gabansa yana kallon alhaji, she ya karanta wala takarabu zina, kuma ka san mai gidan kamar zinaci ne, to she haka yana kallon ka, yana ganin yadda za ka fassara wala takarabu zina. A cikin kallo kuma shi mai gidan malamin kuma sai ga malamin sai ga mai gidan kuma yana kallon sa kiri-kiri, in yana ganin in ya faɗi gaskiya ya bari gidan, sai to kamar yadda aka ce shi zina akwai babba akwai karami, wannan ne zina babba wanne ne karami ba mu gane ba. Malam kai mana fasarin zina babba da zina karami. She mai gidan sai girgiza kai, ya san ba da shi ake ba. Ko kana gidan wani mai kuɗi, mai cin kuɗi da ruwa, mai zamban bayan Allah, kai baka san akwai masu kuɗin da ke cutan bayan Allah ba. Mai kuɗi ne yana da shi, yana Allah ya shi kuɗin talaka ya hada da nashi. In ba masu kuɗin da Allah ya sa imani a zuciyarsu ba, waɗanda ke tsoron Allah da arzikin da Allah ya ba su, suna neman malami ma ya gaya musu gaskiya, suna neman malami ya yi musu wa'azi. Akwai sarakunan da ke so a yi musu wa'azi, wani sarkin kuma in ya ji ana wa'azi to hankalinsa ya tashi. She na tuna su Haruna Rashid, sarakunan jiya ba na yau ba, shine in yaji an ce bakon malami ya shigo gari ya ce a kira malami, in malami ya shigo fadansa ya sauka ƙasa ya zauna, ya bari malami ya zauna kan kujeransa, ya ce malam ai mini wa'azi. Malam ya yi ta wa'azi, ya yi wa'azi, a ƙarshe Haruna Rashid ya ta kuka, malam ya dakatar da wa'azi. Haruna Rashid ya ce in mini wa'azi, ƙara mini, Allah ya ƙara maka iliminka. Akwai wa'annan sarakuna hawa yau wa'anda ke son su ji maganan Allah ai musu wa'azi.